na duniya da yaro na duniya da yaro na tare da kai alilwa da ruwa wakin dauda alhaji ruwa wakin dauda ne fata kula kaurin gaba dan ya zira bin da bayan zauna bara dan je duka kana su zo su gaje ka kai Allah ya Allah alhaji kai Allah ya zaba fata kula kaurin gaba girman da gidan uba ne me ga ka haka gida mayaro kai ka zara ba ka da zara ya ya kai ado ya kai mai wasa fata kula kaurin gaba mai goshin bul suru ya fama ka ji da shi a hadiye ko bai zazaki kai ya lo ko bai zazaki ba har ga wani rabban dan sarki baya da komai baya da kowa sabon gari ta shi ya wa yanno da yana talaban ga Aisha yana talaban ga na yarda da sarki yaro ba ta kula karin gaba sarki mai kyautar doki sarki mai kyautar liguna sarki mai kyautar wanduna sarki mai kyautar kudoci sarki mai kyautar alkyabba sarki mai kyautar launa inda ya baka kayan kawa ya mika ba kuɗi sandari abin shagali ya samu ba ta kula karin gaba na yarda da sarki yaro ne alhaji musa dan kwailo na tafi kano na ne alhaji musa dan kwailo na tafi kano na yi sallah na ga hawaii sarkin kano da zai fita zai je indiya ta kofar mata ya fita bakan dabo daga hannu na ta kwari ne ya lata yadda an kasa ko da indiya ya dogara shi ya yi hudu ba sarki ya doke ya shiga kofar wambai hakiman sarkin kano so tana da shidda ne da hakiman sarki na ya shige mai nasara ya merito ga tsarin yan sanda ga tsarin yan doka ga layin yan bindiga ga tsarin yan baka ga samarin sarki yan kasa ga tsarin zagaye-gaye ga dakin zage ga lakumi farin doki sai an ga hada sore da kuma ga shamaki da dare ne bayan bayan sarki kano suna gyara da zage kin ga da dodo suna gyara da zage kin ga da dodo hayan da ka so da ke sarki sai ya sauka gwamnan kano sani bello ya sauka suka gaisa ya ke zaki ado haka ga da gai da rike al'umma sadaka kwana muna da alhaji ya rike al'umma sadaka kwana muna da sai ya doki ne ya isa nan gobe arewa sarki ya yi jawabi ya gode wa Allah ya gode wa Rasulallahi an kare azumi lafiya an kare Allah lafiya kowa ya jaso ya ce masu kowa ya jaso kaso Allah da zubo ya uwa kaso Allah da zubon da sallah ta kwana daya fakin masarkin Kano dozo da daga tazo sun halara kawar kudu sun ya gangai da sarki gida da don naka ne kala ya sa alhaji gida da don naka ne kala ya saba da ta kama sarki ya wanda wuce ya tafi babban daki ya yi ziyara ya dawo ya sauka gida da don naka ne kala ya sa alhaji gida da don naka ne kala ya saba da sallah da kwana biyu sarki ya yi hawan nasara ya tafi can nasara sai ya warje gidan gwamna sun ga gaisa da gwamna sai ya doki mai gada goban nasara sai ya ɗau hanyar banki mutanen da suke banki sai laye akan titi suna gaisuwa ga sarki Allah
jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe da zanki sai sabon gari mutanen da suke sabon gari sun yi laye a kan titi suna gaisuwa ka sarki Allah ka kai jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe da sabon gari alaka wajen mutanen da suke fage sun yi laye a kan titi suna gaisuwa ka sarki Allah ka kai jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe da fage ya shigo birni mutanen da suke birni sun yi laye a kan titi suna gaisuwa ka sarki Allah ka kai jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe mai kai yadda ina bayar ka Allah ya zaba alhaji mai kai yadda ina bayar ka Allah ya zaba al'adun suna gargajiya hayya kano suna na akwai kayan